arewa tutupo. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Ban taba tunanin soyayyar mu ba za ta kai mu da aure ba, cewar jaruma Fati Washa. Fati Washa ta ce tabbas akwai alaka mai karfi tsakanina da Nuhu Abdullahi, wanda kuka fi sani da Mahmud. Ta ce sun shafa shekara kusan uku suna zaman mutunci da zaman amana, har ta kai in ta yi wani abu ba daidai ba Mahmud zai kira ta yi mata fada. Hakan ya sa ta ji ƙaunarci ta shiga ranta, suka saba tare kwatsam. Sai soyayye shi ta fada cikin komar zuciyarta. Kamar wasa, Mahmud Abdullahi da jaruma Fati Washa suka fara soyayya, har ta kai sun bayyana ta a social media. Duk duniya kowa ya sani. Fati Washa ta ce soyayyar da suka yi da Mahmud ba ta taba tunani ba ta kai su da aure ba, sai dai kaddara ta riga fata. Da abin da zai faru da kai a duniya Allah ya rubuta hakan. Ta ce ba wai ina jin gaushi ba ne dan Mahmud zai auri wata bani ba, kuma ba wai ina bakin ciki ba, illa hasali ma farin ciki nake da abin da ya faru. Amma Bahaushe yana cewa kishi kumallan mata, dole zan ji wani abu a raina, saboda shi so jini yake bi, kuma shi so baya fita lokaci ɗaya. Duk da cewa ba ma soyayya yanzu da Mahmud, amma akwai mutunci in ba soyayya. Kuma Mahmud mutum ne mai nuna kulawa, hakan shi yasa ya shiga raina. Jaruma Fati Washa ta kara da cewa ina maka fatan alkhairi ango, kuma ina fata jaruman mu na Kannywood za ku daina gudun mu, mu dinga aure a tsakanin mu, a rufa juna asiri. Ce ni dai ban ga wani aibin mu ba, saboda sana'a muke daya, kowa ya san kowa, kuma ban ga wani aibin dan ka aure FM ba. Amma baya kamata ku dinga guduwa kuna auren wasu na waje, mu kuna barin mu. Cici ta gode. Jarumi Nuhu Abdullahi wato Mahmud ya kara da cewa haba sahibata Fati Washa, karki damu, ai da tsohuwar zuma ake magani. Insha Allah kake damu, ke ce zaki zo a ta biyu. Ce dan na auri wata baya nuna har yanzu bana tare da ke, har yanzu sanki yana cikin raina, yana sanki. To kowanne bawa akwai kaddarar da Allah ya kaddara masa. Dan haka ina mai baki hakuri, kuma ina mai baki hakuri, naki masoyinki Nuhu Abdullahi. Mun samu zafafan wasu labaran sai hai bidiyo mu arewa tutupo. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar kararrawa. Mun gode.